Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu sauraro don Allah za mu so da ku saurari wannan wa'azin da mu faɗakarwa a gare mu ya ku yan uwa musulmai. Ba fulo, ba window, ba taga, ba AC, ba fanka, ba. Kamin kwana uku saboda zafin bala'i ya kumbura, ya fashe, kan ya fashe, idon ya zazzago, harshe ya zazzago, kwakwalwa ta zazzago, likafani ya jajawur cikin turbaya, ciki ya fashe, hanji da koda da saifa sun zazzago, tsutsa na safa da barwa tsakanin kwakwalwa da cikinsa. A lokacin da dan adam yake gane ya gamsu, amma don duniya bai gamsuwa shi dan adam. Masu sauraro, idan wannan shi ne farkon ziyartar mu wannan tashar namu mai albarka, wato na kai Ido TV, namu so don Allah da ku danna mana subscribing kana da alamar kararrawa, hakan ne zai ba mu damar isar da sako zuwa gare ku. Mun gode.